Wannan sako ne daga Hajiya Rashida Faruk Musa Yaro Inabo. Muje zamzam galari domin sauki, akwai kaya nagari cikin zamzam galari. Muje zamzam galari domin sauki, akwai kaya nagari cikin zamzam galari. Muje zamzam galari domin sauki, akwai kaya nagari cikin zamzam galari. Farko na sa sunan Allah sarki, Jalla Jalal Rahimi gwanin iya mulki. A rayuwar mu ya ilahi da doma mu sauki, fara salati rabbana a gun sayyidil bashari. Muje zamzam galari domin sauki, akwai kaya nagari cikin zamzam galari. Muje zamzam galari sun kawo sauki, akwai kaya iri iri suna sauki. Akwai kaya nakitin cikin sauki, gada ce da kujeri, kuje zamzam galari. Muje zamzam galari domin sauki, akwai kaya nagari cikin zamzam galari. Takalma da jukuna da sarkoki, kayan lefe da afatai cikin sauki, lissuka da material cikin sauki. Kayan maza da na mata ai sai zamzam galari. Muje zamzam galari domin sauki, akwai kaya nagari cikin zamzam galari. Kayan wasan yara akwai suma, wayoyin zamani akwai suma, agwaguna kayan masarufi akwai suma. Lallai zamzam galari sun kawo alkhairi. Muje zamzam galari domin sauki, akwai kaya nagari cikin zamzam galari. Na sa Hajiya Rashida giwar mata, na sa Hajiya Rashida giwar mata. Uwar gida sarauniya cikin mata, uwar gida sarauniya cikin mata. Matar Faruk Musa bazan manta, Matar Faruk Musa bazan manta. Mata ina bo ta fada mu shaida wa yan gari. Muje zamzam galari domin sauki, akwai kaya nagari cikin zamzam galari. Zamzam galari kamfani daya tamkar da goma. Za ku iya samun mu a adireshin mu dake daura da makarantar Sallaba Saura kan titin Emiya Haruna Road, ko kuma ku tuntube mu ta lambobin wayoyin mu kamar haka: 090-0043-73-43-77-91-77-91-77 ko kuma 080-0-80-78-54-78-73-70-73-70-73-70 sai kun zo.